da banza mai ɗauka ka ba ni kuɗi sai rikodu ku ba ni kuɗi yau na iso majanjin ko tsakan dare ko da rana in an yi kira na majanjin ba ni fara gaba na rage wallahi za ni zo ko tsakan dare ko da rana ko da asuba in kai kira da sarki ni ba ne fara gaba na rage wallahi za ni zo kai majanjin ga mai kasan majanjin ko cikin dare ko da rana in kai kira ne na rage to wallahi za ni zo kada ka sake ga garbacin da nan ga garbacin da nan ya sani sarki ba bara sarki ba sarki ba bara sarki ba ko cikin gidan na umma Allah shi amali Allah shi ya ce za ka zama sarki tashi yanzu ka zo tashi yanzu ka zo tashi yanzu ka zo akwai gabanka akwai bayanka Allah ya ce sai tashi yanzu ka zo kai kar ka sake kar ka sake kai na so zuwa wajen na so zuwa wajen na so zuwa wajen amma zama ne ke yanzu gaba mu shi yanzu gaba mu shi ni ma na gaba da mata a nan kasan wajen yanzu gaba mu shi kai wasan kare da kura ban san yadda ba a karasa ba kura ta san gidan kare kare bai san gidan da san ba ba ya zuwa a kan wallahi hakimi wallahi hakimi wallahi hakimi ko a cikin hakimai kai ake mushan don kowa ya san tarihin kasar wajen da kai tarihin kula da dama tarihi ya ni bai ba da yau ba ne in dai kasar wajen jan ne wallahi an san ta ba sanin sharu ba an san ta ba tun yau ba in dai kasar wajen jan ne tarihin tana da ƙarfi duk kasar kadar emirin da an ce wajen jan da an ce wajen jan da an ce wajen jan tarihin tana da dama kar ka sake gaba ɗai kai kar ka sake gaba ɗai ai duk kasar wajen jan tarihin tana da wajen jan tarihin tana da ƙarfi tarihin tana maji daɗi maji daɗi maji daɗi wakili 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 sai na zo baba wakili wakili ba a makama da yaro ba a makama da rago maji daɗi ba a makama da yaro ba a makama da rago kai ka je hakimi baba ƴan gaban kai ba baba ƴan gwadon kai ba na san kasan wajen jan to da
babba ina sarkin yaƙi ina sarkin